mazaje daga ina kun dai ganni nan bako ne ni zannan na duro garin nan Allah ba za na dan samu kamar ya me kake nufi a baka na kara wani wannan ba mazaje ko ku ba ku gane bane irin Goyi me yake so ne tun da sai magana yake bi ban gano me yake nufi ba kuma taba nake nufi ba ka san kai kogo ne sai da hayaki in dai ban dan kai ta sama ba na jin ce ka taba kake so sai shikenan ka san ni taba kwaya syrup din nan kai ko can baba ina shafa Sajan Yanko riko min taban nan da ka harbi yaran nan jiya da ka mai wannan ya sha Ha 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 ha!